yawa ina musu breka anya kuma farkin ka zai zama gaske kuwa zai zama gaske tunani na aka dai yace ka dai ƙara bincikawa na ƙara bincikina to shikenan ni fa bazan yi aure ba kwata kwata to ni ma bazan yi aure ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba dan sarki me faru ne na kana mun wani irin kallo akwai magana ko to tabbas ka gaya mun wannan lokacin ka saba gaya mun akwai magana kuma ba za ka fada mun kawai kuma ya hakura to shikenan idan kana so na hakura sai ka mun rawar ligiligi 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 ne ma karfara eh wato na hakura na sai godiya ga Allah shine dai jagora ayo